Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Ina ƙara muku godiya da irin bibiya da kuke yi da irin commenting da kuke yi da kuma irin sakonni da kuke turowa akan wannan shahararren fim namu mai suna Izzar su. Allah ya saka muku da alheri, sannan ina roƙonku Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.